Gwamnonin jam'iyyar APC na Arewa sun nuna goyon bayan su kan fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa daga kudancin ƙasar nan. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ya ce ba za a sake shigar da wasu muhimman kayan zaɓe a hannun babban bankin Najeriya ba. An samu fashewar wani abu a yau Lahadi a cocin St. Francis da ke titin Owa Ruwa a garin Owo, ƙaramar hukumar Owo a jihar Ondo. Ta gobara ta tashi a tashin jiragen ruwan Bangladesh ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 49. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wani lokaci, assalamu alaikum, ga labaran duniya mai karantawa Bilkisu UMAR KALTUNGO. Gwamnonin jam'iyyar APC na Arewa sun buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya duba masu neman shugabancin kudancin ƙasar nan kan wanda zai gaje shi. Gwamnonin sun fitar da sanarwa hakan ne bayan wani taro da suka yi a ranar Asabar. Sun roƙi masu fatan zama shugaban ƙasar daga Arewa da su janye daga takarar domin amfanin ƙasa. Kamar yadda wata sanarwa da gwamnonin jam'iyyar APC guda 11 na yankin Arewa 11 suka sanya wa hannu, kuma aka raba wa manema labarai a jiya Asabar. Gwamnonin da shugabannin siyasan jihohin arewacin Najeriya sun yi taro ne domin duba yanayin siyasa da kuma ƙara mara jam'iyyar baya wajen samar da shugabanci na gari a cikin kalubalen da take fuskanta a ƙasa. Sanarwar ta ce bayan sun yi taka tsantsan suna son bayyana tabbacin su na cewar bayan shekaru 8 na mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a zaben 2023 ya zama ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar da ke daga jihohin kudancin Najeriya. Sanarwar ta kuma yi bayanin cewa batu ne na girmamawa ga jam'iyyar APC, sannan wani takalifi da bai shafi hukunci da wata jam'iyyar siyasa ta ɗauka ba. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Farfesa Hamamutu Yakubu ya ce ba za a sake shigar da wasu muhimman kayan zaɓe ta hannun babban bankin Najeriya CBN ba. Ya ce tun daga zaben gwamnan jihar Ekiti, INEC ba za ta ajiye kayanta masu muhimmanci a wajen CBN ba. A cewarsa wani mataki ne da ke bada tabbacin cewar ba za a yi ƙasa a gwiwa ba da kayan zaɓe na zaɓen ƙasar da aka tunkara. Shugaban na INEC ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa tambayoyi a wata tattaunawa a Abuja. Wasu mutane da ƙungiyoyi da dama sun nuna matukar damuwa game da kayan zaɓen da aka ajiye a bankin na CBN bayan labaran da suka shafi gwamnan CBN din Mr. Godwin Emefiele da ke nuna sha'awar tsayawa takarar shugabancin kasar a cikin 'yan makonnin nan. An samu fashewar wani abu a yau Lahadi a cocin St. Francis Catholic da ke titin Owaluwa a garin Owo, karamar hukumar Owo ta jihar Ondo. An tattaro cewa ana fargabar fashewar ya kashe wasu masu ibada sakamakon lamarin. Fashewar rahotanni sun ce ta afku ne a harabar cocin a lokacin da jama'a ke ci gaba da gudanar da taron ibada. Wata majiya ta ce lamarin ya haifar da fargaba inda mazauna unguwa da ke cikin cocin suka gudu domin tsira da rayukansu. Wani faifayin bidiyo na tsawon dakika 37 a yanar gizo ya nuna yadda aka kashe fashewar ta kashe wasu masu ibada yayin da jini ya cika harabar cocin. An ga wasu masu ibada a kwance a kasan cocin cikin jini. Wani ma'aikacin lafiya da ke aiki a cibiyar kiwon lafiya ta tarayya da ke Owo, inda aka kai waɗanda abin ya shafa, ya ce an kawo sama da mutum 50 a jikace, inda ya ce wasu daga cikinsu sun mutu. Ministan babban birnin tarayya Mr. Muhammad Bello ya ba takwaransa na sufurin jiragen sama Sanata Hadi Sirka takardar shaidar mallakar hekta 12,000 don aiwatar da taswirar jiragen sama. Bello ya bayyana haka ne a ranar Asabar a Abuja lokacin da ya jagoranci tawagar ma'aikatarsa zuwa ziyarar ban girma ga Sirka a ofishinsa. A cewarsa wannan fili mai faɗin gaske zai sa a samar da dukkanin kayayyakin sufurin jiragen sama a wuri guda. A cewarsa duk wani gini da ke Abuja sai an bi tsarin tantancewa ta hanyar abin da ake kira da kula da ci gaba. Ministan babban birnin tarayya Abuja ya tabbatar da cewar ayyukan za su yi amfani ne za su amfani mutane da dama domin za a samar da su za a samar da ayyukan ne da dama. A nashi bangaren Sirka ya gode wa ministan babban birnin tarayya Abuja da daukacin tawagarsa, sannan ya bada tabbacin cewa za a yi amfani da filin a hankali kamar yadda aka tsara a cikin takardar da aka mika wa ma'aikatar sufurin jiragen saman.
Kada ku shafa labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga gidan rediyo da talabijin na Progress. Kada kuma ce za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafin mu na intanet a www.progressradio.ng ko a manhajar nan ta TuneIn ko kuma a dandalin sada zumunta na Facebook a Progress Radio 97.3 FM Gombe ko kuma ta TuneIn da YouTube a Progress Radio Gombe. Tuma da labarkamu da dawowa. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta bayyana cewar maniyyata aikin hajjin bana daga kudancin ƙasar nan za su biya naira miliyan 2,496,800 da kobo 25 a matsayin kuɗin zuwa aikin hajji. Yayin da maniyyata daga arewacin ƙasar nan kuwa za su biya naira miliyan 2,800 da naira 600 da kobo 89 don zuwa aikin hajjin. Hukumar ta ce maniyyata za su tashi daga jihohin Adamawa da Borno kuwa za su biya naira miliyan 2,408 da naira 197 da kobo 89. Hukumar ta kuma bayyana cewar dukkan maniyyata za a musu gwajin annobar corona kan farashin kuɗi naira 30,000. Hukumar ta kuma bayyana jadawalin waɗannan farashin ne a jiya Asabar a Abuja don gani da tsarin da ta yi na biyan kuɗin aikin hajjin na wannan shekarar. A cewar shugaban hukumar jin daɗin alhazan Alhaji Zikirullah Hassan, hukumar ta nemi ƙarin adadin mahajjata don zuwa aikin hajji na bana daga hukumomin Saudiya, sai dai ya ce ba su ce uffan ba a kan buƙatar har yanzu. Gwamnatin jihar Kebbi ta gina sabbin makarantun makiyaya guda 3 a ƙaramar ƙananan hukumomin Dandi da Suru da kuma Argungu na jihar domin bunƙasa koyo da koyarwa ga makiyaya. Babban sakataren yaɗa labarai na gidan gwamnati Alhaji Abubakar Mu'azu Dakin Gari shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a birnin Kebbi ranar Asabar. A cewar Farfesa Suleiman Khalid Jega, shugaban hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Subeb, ya ce makarantun suna gungun kuka karamar hukumar Dandi sai kuma Nelfa a karamar hukumar Suru da kuma Tsola Shago a karamar hukumar Argungu. Khalid Jega wadda ya jagoranci kafa makarantun ya kuma ce an samar da kayayyakin koyarwa ciki har da malaman da za su koyar din. Ya bayyana cewa a cigaba da kyautata hulɗa da yake yi a faɗin jihar. Gwamna Bagudu na jihar ya ziyarci matsugunan Fulani guda 3 inda mazauna yankin suka gabatar da bukatu na kafa makarantun makiyaya ga 'ya'yansu. Inda ya kara da cewa nan take Atiku Bagudu ya bada amincewar gina makarantun da Subeb ta gina wadda yanzu ya kai ga fara koyo da koyarwa. Ta daga ƙetare wata gobara da ta tashi a tashar jiragen ruwan Bangladesh ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 49 yayin da sama da 300 suka samu raunuka daban-daban. Jami'an kula da tashar da na masu agajin gaggawa sun bayyana cewar adadin na iya tashi lura da irin illar da gobar ta yi a tashar. Yayin da wasu masu aikin agaji suka ce akwai mutane da dama a cikin tashar da ba a iya kai musu dauki ba. Rahotanni sun ce gobarar ta tashi ne yammacin jiya Asabar a bangaren da ke dauke da kwantenoni kusan 4,000 akasarin su dauke da kayan sa wanda aka saka a kasar za a kai su kasashen yammacin duniya. Bayanai sun ce tashar da aka samu hadarin na da nisan kilomita 40 daga birnin Chittagong. Kwantenonin da ke dauke da sinadaran sarrafa kayayyakin sun sake iza wutar inda ta dinga yaduwa tana fadawa akan masu aikin agaji da jami'an kashe gobara da kuma 'yan jaridu, abin da ya sa ta yi ta'adi sosai. Elias Chondri, babban likita da ke kula da yankin, ya tabbatar da mutuwar mutane 49 yayin da masu aikin kashe gobara ke ci gaba da aiki zuwa yau da safe. Duka a ƙarshen labaran kina makafin musulma da kuka bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewar gwamnonin jam'iyyar APC na Arewa sun nuna goyon bayansu kan fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa daga kudancin ƙasar nan. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya ce ba za a sake shigar da wasu muhimman kayan zaɓe hannun babban bankin Najeriya CBN ba. An samu fashewar wani abu a yau Lahadi a wata coci a garin Owo, ƙaramar hukumar Owo a jihar Ondo. Daga ƙetare kun ji cewar wata gobara da ta tashi a tashar jiragen ruwan Bangladesh ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 49 yayin da sama da 300 suka samu raunuka daban-daban.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo da talabijin na Progress, Bilkisu Umar Kaltungo da na karanto nake mana fatan mu kasance lafiya.